Gambia. Linda Deshe Nijelek Halid Alassane. Come, Gambia. Coach of Gambia. Oh, Gambia one trainer. Hey, wait. What the heck? His English is broken. Yana da gaskiya ya zagayawa warai kuwa a more ma galaba da aka ci ya kuma da muna da hira kokowa wallahi kamar da yana kokowa ta takobi cike yake tab da mutum don kun sun yi